ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد فاتقوا الله عباد الله حق التقوى فتقوى الله زيادة النعم ودفء النقم أيها المسلمون قدر الله مقادير الخلائق وآجالهم ونسخ آثارهم وأعمالهم قبل أن يخلق السماوات والأرض بخمسين ألف سنة وكان عرشه على الماء خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا والإيمان بقضاء الله وقدره ركن من أركان الإيمان وما في الأرض حركة أو سكون إلا بمشيئة الله وإرادته وما في الكون كائنة إلا بتقدير الله وإيجاده والدنيا طافحة بالأنكاد والأكدار مدبوعة على المشاق والأهوال والأوارض والمهن فيها هي كالحر والبرد لا بد للعبد منها ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون والمصائب محن يتبين بها الصادق والكاذب قال تعالى أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أيها المؤمنون اعلموا أن المرء يتقلب في زمانه في تحول من النعم واستقبال للمهن آدم سجد له الملائكة ثم بعد برهة يخرج من الجنة وما الابتلاء إلا أقصى المقاصد وخلاف الأماني ما كل ما يتمنى المرء يدركه تجري الرياح بما لا تشتهي السفن المقاصد والكل حتم يتجرع مرارته ولكن ما بين مقل ومكثر يبتلى المرء على قدر دينه يبتلى المؤمن ليحذب لا ليعذب إذا أحب الله قوما ابتلاهم فمن صبر فله الصبر ومن جزع فله الجزع رواه أحمد فتن في السراء ومحن في الضراء وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون والمكروه قد يأتي بالمحبوب قالت العرب رب ضارة نافعة وكذلك المرغوب قد يأتي بالمكروه قال تعالى وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون عباد الله أيها المؤمنون بالابتلاء يرفع شأن الأخيار ويؤذم أجر الأبرار محن الفتى يخبرنا عن فضل الفتى النار مخبرة بفضل الأنبر يقول سعد بن أبي الوقاص رضي الله عنه قلت يا رسول الله أي الناس أشد البلاء قال الأنبياء ثم الصالحون ثم الأمثل فالأمثل يبتلى الرجل على حسب دينه وما يزال البلاء بالمؤمن حتى يمشي على الأرض وليس عليه خديئة وفي صحيح البخاري من يريد الله به خيرا يصب منه قال بعض أهل العلم من خلقه الله للجنة لم تزل تأته المكاره وطريق الابتلاء معبر الشاق تائب فيها آدم عليه الصلاة والسلام قال عز وجل وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك
فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. ورمي في النار الخليل عليه السلام قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم لا إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. وأبطجي للذبح إسماعيل عليه السلام قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. وألقي في بطن الحوت يونس عليه السلام وذنوني إذ ذهب مغاضبا فظن أن لم نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وقاص الضر أيوب عليه السلام وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشبنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للآبدين. وبيع بثمن بخس يوسف عليه السلام وألقي في الجب وعذفكا وفي السجن ظلما. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متائنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وآلج أنواع الأذى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قال تعالى فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. وألم أيها المؤمن أنت على سنة الابتلاء سائر والدنيا لن تصفو لأحد ولو كان منها ما ناله ولو نال منها ما ناله أن ينال. لكن أنت متعبد بالصبر والدعاء ولا تيأس من روح الله وإن طال البلاء فالفرج قريب. وكل الحادثات وإن تناهت فموصول بها فرج قريب. وصل فاتح الأبواب وهو الكريم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير وليس ذلك لأحد إلا المؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بايان هكا ياكو يوم ومسلمي kuji tsoron Allah hakikanin jin tsoron sa a cikin tsoron Allah akwai karin ni'imomi da tunkuɗe dukkan masifu. Ya ku musulmi Ubangiji ta'ala ya kaddara dukkan abun da zai faru a cikin halittan sa a duniyan nan. Kowane abu ya kaddara masa ajalin sa, ya rubuta abubuwan da zai faru da dukkan ayyukan da dan adam zai yi. Kuma Allah ya kaddara waɗannan abubuwan tun kafin ya halicci sammai da kasai da shekara 50,000 a lokacin al'arshin sa yana karuwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala domin ya jarrabe ku ya gane wane imani da kaddara da hukuncin Ubangiji ta'ala rukuni ne daga cikin rukunnan addinin musulunci. Hakika babu wani motsi ko shiru da zai tabbata a bayan kasa face da ganin daman Ubangiji ta'ala da nufinsa. Babu wani abu mai kasancewa sai da kaddaran Allah subhanahu wa ta'ala da samarwansa. Duniya gaba ɗayanta tana cike da wahalhalu ne da gurɓatattun abubuwa. Kuma haƙiƙa duniya gaba ɗayanta tana tattare da wahala da abubuwan tsoro da kuma abubuwa da za su faru da mutum na rashin lafiya da damuwa da baƙin ciki da abubuwa da suke bijiro wa ɗan adam waɗanda baya so da masifu da jarrabawa. Kamar yadda yake samun zafi da sanyi, dole ne ɗan adam ba zai kuɓuta daga jarrabawa ba. Ubangiji ta'ala ya ce muna jarraban ku da wani abu na tsoro da yunwa da tauyewan dukiya da rayuka da 'ya'yan itatuwa
Allah ta'ala ce koyo masu kaiwa masu hakuri albishir wadanda in masifa ta same su za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wadannan lalle suna da darajoji a wajen ubangijin su sannan kuma suna da rahama sannan su ne shiryayyu a nan duniya masifu fitintinu ne da jarrabawa wanda Allah ta'ala yake bambance wanda yake da gaskiya a imanin sa da kuma wanda yake wato ƙarya a imanin sa Allah ta'ala ce mutane suna zaton za a jale su ne kawai su ce sun yi imani ba tare da an fitine su ba ai waɗanda suke kafin mu ma an fitine su da masifu da jarrabawa wanda suke daban-daban domin Ubangiji ta'ala ya bayyanar da waɗanda suke da gaskiya da kuma waɗanda wato ainihin suke makaryata ya ku mu'mine ku sani cewa mutum yana jujjuyawa ne a cikin ni'imomi da kuma fiskantan wasu masifu a rayuwarsa shi ibtila'i akasin abun da dan adam yake so ne ko kuma burinsa kuma ba dukkan abun da mutum yake buri ne wato ainihin yake samu ba da yawa kakan yi burin abubuwa sai zama ba haka suke faruwa ba saboda Ubangiji ta'ala ya jarraba imaninka hakika kowa dole ne sai ya dandani dacin wato jarrabawa a rayuwarsa kuma ko sai dai wani jarrabawan takan yi masa yawa wani kuma jarrabawan takan zama yar kadan kuma Ubangiji ta'ala yana jarraba mu'mini ne domin ya tace shi ya gyara shi ya cire masa kurakuransa da laifuffukansa ya tsaftace shi ba wai don ya azabtar da shi bane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan Allah ta'ala yana son mutane sai ya jarrabe su duk wanda ya hakuri yana da ladan mai hakuri wanda ya raki ya kiyaye hakuri to shi kuma sakamakon sarakin ne fitintinu a lokacin da ake hali wato na sauki da kuma fitintinu lokacin da ake hali na tsanani ba za su rabu da ƴan adam ba Ubangiji ta'ala ce muna jarraban ku da kyawawan abubuwa idan ka samu lafiya ko arziki ko mulki ita ma jarrabawa ne Allah ya jarrabe ka zaka gode masa ko ba zaka gode masa ba idan ya jarrabe ka da masifu rashin lafiya talauci mai tsanani da damuwoyi nan kuma ana son a jarraba hakurin ka ne Allah ta'ala yace muna jarraban ku da kyawawan abubuwa da munanan abubuwa domin ku koma izuwa ga Allah subhanahu wataala abubuwan da baka so din takan yi su zo maka kuma da abubuwan da kake so laraba suna cewa rubba dharratin nafi'a daiwa abu zai cutar da kai sannan kuma sai zo mai amfani a tare da kai ga bala'i nan kana ci kana damuwa a sai alheri ne yake biyowa baya kai baka sani ba kuma haka nan abun da kake so din takan yi ya zo maka kuma da abun da baka so Allah ta'ala ce zai yi ku so abu alhalin ya zama alkhairi a gare ku zai yi ku so wani abun kuma sannan ya zama sharri a gare ku Allah ta'ala shine ya sani ku ko ba ku san gaibu ba ya ku bayin Allah na gari hakika jarrabawa takan daukaka sha'anin wato zababbun Allah subhanahu wataala sune mu'mine na gari kuma ta girmama ladan mutanen kirki shi yasa jarrabawa ita tana nuna wato darajar mutum a wajen Ubangiji ne subhanahu wataala Sa'd ibn Abi Waqqas Allah ya yarda shi yace na ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutane ne suka fi shiga bala'i da jarrabawa sai yace annabawa sannan sai bayin Allah na gari sai masu bin su sai masu bin su a sai idan Allah ya jarrabe mutum ba wai ya jarrabe shi ne don baya son sa ba yakan jarrabe shi don ya daga wato ainihin darajar sa ne shi yasa annabawa su suka fi kowa shiga matsala da jarrabawa saboda Ubangiji subhanahu wataala yana son ya daga sha'anin su shi yasa ba a tuhumar mutum akan wata jarrabawa da Ubangiji ta'ala ya masa ko na talauci ko rashin lafiya ko ta masifa da ya shiga ciki watakila Allah ta'ala yana son ya daga darajar sa ne a cikin al'umma ko ya kankare masa wato zunubin sa wani yana cewa wa kulli allazi bi surufi dahri ayyarana hal anada dahru illa man lahu khatar ama tara al bahra ya'lu fawqahu jiyafun wa tastaqirru bi aqsa qarihi durar wa fi as-sama'i nujumun la idada laha walaysa yukhsafu illa ash-shamsu wal qamaru kaga ya wanda yake aibanta wani dangane da jarrabawa wanda ya shiga ai rana akan kama ta alhalin da rana da wata akan kama su alhalin sun fi sauran taurari kuma sannan duk dabban da ta mutu a kogi ai tana zama sama ne za ta yi bomboro a sama amma lu'ulu'i kuma yana kasa ruwa na danne shi saboda haka abu mai daraja shine wanda ake jarraba shi ya ku bayin Allah ku sani cewa Ubangiji subhanahu wataala yana jarraban mutum a bisa gurgudun addinin sa ne dan adam ba zai gushe ba yana cikin jarrabawa da masifu har ya zama babu wani zunubi a tare da shi ko kadan Ubangiji ta'ala yana yafi masa laifuffukansa hadisi ya tabbata cikin sahih al-bukhari Ubangiji ta'ala yace
duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi to zai jarrabe shi da masifu wani daga cikin malamai yace ai duk wanda Allah ya halitta shi don aljanna to ba zai gushe ba ko yana samun wato ainihin matsaloli hanyar jarrabawa wata gada ce wato ainihin mai wahala wato wajen haura ta dole sai kai hakuri ubangiji ta'ala ya jarrabi annabi adam alaihi salatu wassalam bayan ya sa mala'iku sun masa sujjada ya daukaka darajarsa amma kuma shedan yazo ya yaudare shi kuma ya fitar da shi daga aljanna wannan babban wato ainihin jarrabawa ne annabi ibrahim alaihi salatu wassalam mutanensa sun yi majajjawa sun daure shi sun jefa shi a cikin wuta saboda wato ba sa son addinin sa ku suka ce a kunna wuta a je a jefa shi a ciki amma ubangiji ta'ala ya ce wutan ta zama mai sanyi sanyi mai aminci ga annabi ibrahim sai zama wutan bata kona shi ba sun yi nufin masa makirci ubangiji ta'ala ya sa su ne tababbu annabi isma'il alaihi salatu wassalam an kwantar da shi don a yanka shi babansa yayi mafarki ya yanka shi mafarkin annabawa gaskiya ne annabi ibrahim ya gaya masa sai ya ce ya babana ka aikata dukkan abin da aka umurce ka da shi aka kwantar da shi za a yanka shi Allah ya fanshe shi da rago sannan haka nan annabi yusuf alaihi salatu wassalam an jefa shi a cikin cikin kifi a lokacin da ya bar al'ummarsa ya tafi yana gudun hijira shikenan ubangiji ya je ya fada kogi ya shiga jirgin ruwan kuma yayi overload aka ce to ayi kuriya a fidda mutum ɗaya domin ya daidaita sai kuriya ta fadi a kansa sai aka jefa a cikin kogi kifi ya haɗe shi har zuwa wasu lokuta ya dinga cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ubangiji ta'ala ya amsa addu'an ya sa kifin ya amayar da shi ba tare da ainihin wato ya tauna namansa ko ya karya kashinsa ba sannan haka nan annabi ayub ya yi fama da rashin lafiya wato mai tsaho wanda ya shiga cikin wani hali amma ya kira ubangiji ta'ala ya ji tausayinsa ya yi masa rahama ya yaye masa wannan bala'in Allah ta'ala ya ce sai muka yaye masa muka ainihin yaye masa wannan masifa muka bashi iya muka dawo masa da iyalansa da dukiyansa kuma mun kasance wato masu mai masa rahama ne kuma wannan don rahama muka masa kuma ubangiji ta'ala ya ce wa'azi ne ga masu ibada haqiqa an sai da annabi yusuf alaihi salatu wassalam da kudi wadanda ba su kai sun kawo ba annabin Allah aka kama shi a matsayin bawa ne aka ce bawa ne aka je aka sai da shi wannan shi ma bala'i ne aka je aka sa shi a cikin wato ainihin rijiya saboda ƙarya aka sa shi a cikin kurkuku domin zalunci ubangiji subhanahu wataala wato ainihin ya tseratar da shi daga wannan bayan babansa ya shiga cikin damuwa kwarai da gaske Allah ta'ala ya fidda shi wato daga wannan kangin da yake ciki sannan haka nan Allah ta'ala ya jarrabi manzo Allah sama da masihu daban-daban na cutarwan kafurai kala-kala amma ubangiji ta'ala ya ce yi hakuri kamar yadda sauran annabawa wato ainihin suka yi hakuri ya ku bayin Allah ku sani cewa dan adam yana kan sunna ce ta jarrabawa koyaushe duniya ba za ta tsarkaka maka ba ba za ta maka gare-gare ya zama baka da damuwa kwata-kwata ba dole ne zaka samu kanka a cikin wata damuwa wasu lokuta din koda ko ka samu abun da ka samu na duniya haqiqa kai abun botarwa ne da yin hakuri da addu'a wato abun da ake bukata in masifa ta same ka kai hakuri kuma ka dinga roƙon Allah ta'ala ya yaye maka wannan hakurin ibada ne bai da ladansa bai da lissafi sannan haka nan addu'an da kake ita ma wato ibada ne kar ka ɗebe tammani daga rahmar Allah subhanahu wataala koda masifan ko bala'in ya tsawaita to ai yaye shi yana nan kusa dukkan wani bala'i da ya kai matika to da aka samu kuma nan da nan ubangiji ta'ala ya kawo daukiya yayi maka shi ka roki wanda yake shine mai bude kofofi na alkhairi shine ubangiji subhanahu wataala Allah ta'ala ya ce idan masifa ta sami in Allah ta'ala ya jarrabe ka da wani ciwo ko masifa to ka roki ubangiji ta'ala yayi maka domin babu mai yayi wannan masifan sai Allah ko manzo Allah ya ce mamakin al'amarin mu'mini al'amarin sa dukkaninsa alkhairi ne babu wanda yake samun wannan sai mu'mini idan alheri ya same shi ya gode wa Allah hakan ne ya zabe masa alkhairi idan masifa ne ta same shi ya gode wa ubangiji ta'ala abune yayi hakuri hakan din kuma sai ya zabe masa wato ainihin alkhairi ya ibadallah inna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsi wa sanna bi malaikatihi wa sallasa bikum ayyuha almu'minun wa qala azza min qa'il ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وصحبه الابرار اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد
اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعله ملتبسا علينا فنذل يا رب العالمين. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم.